A wani zamani da ya wuce, an yi wani attajiri wanda yake son ya koyar da wani ƙaramin dansa darasin da ba zai taɓa mantawa da shi ba a rayuwarsa. Wata rana da daddare, uban ya zauna tare da dansa wanda bai wuce shekara 15 ba, ya ce masa, "Gobe za ka je aiki, kuma ka dawo min da kuɗi." Yaron ya yi mamaki ya ce, "Amma baba, mu ba masu kuɗi ba ne, muna da kudade masu yawa, me yasa zan je na yi aiki?" Sai uban ya yi masa magana da kakkausar murya, "Ka yi abin da na ce maka, ba tare da yin gardama ba." Da safiya sai yaron ya fita zuwa wani wuri da ma'aikata suke taruwa, ya tambayi irin aikin da za a yi da kuma nawa za a bashi idan ya yi wannan aikin. Da ya ji cewa kudin aikin kwandala ɗaya ne kacal, sai bai ji daɗin hakan ba. Sai ya tafi wajen mahaifiyarsa, wacce da macen sun rabu ba ta tare da mahaifinsa. Ya zauna a gabanta yana kukan ƙarya, ya ba ta labarin abin da ya faru. Sai mahaifiyar ta tambaye shi, "Nawa za a baka idan kai aikin?" Ya ce, "Kwandala ɗaya ne, umma." Sai ta ce masa, "Kada ka damu dana, ga wannan kwandala ɗayan ka ɗauka, kada ka je aiki. Idan mahaifinka ya tambaye ka, ka ce masa ka yi aiki." Da yamma sai yaron ya koma wajen mahaifinsa. Sai uban ya tambaye shi, "Ka je aikin?" Yaron ya amsa, "Eh." Sai uban ya ce, "Ina kuɗin?" Yaron ya fito da kwandalar ya ce, "Ga shi baba." Sai uban ya karbi kwandalar, ya yi wurji da ita ta taga. Yaron ya kalle shi cikin mamaki, amma bai damu sosai ba. Washe gari sai yaron ya sake zuwa wajen mahaifiyarsa, ta ba shi wata kwandalar. Da ya dawo wajen mahaifinsa, sai uban ya sake karbar kwandalar, ya yi wurgi da ita ta taga. Haka ci gaba da yin hakan har na tsawon kwanaki 3. Kowanne lokaci uban yana karbar kwandalar, ya yi wurgi da ita ta taga, amma kuma yaron baya nuna damuwa. A rana ta 4, yaron ya je gidan mahaifiyarsa, amma bai same ta a gidan ba, sai ya yi baƙin ciki sosai, kuma gashi bai da wani zabe sai dai ya tafi aiki. A wannan ranar yaron ya yi aiki sosai, ya gaji kwarai da gaske, ya sha wahalar aikin, har ma da cin zarafi da tsangaman da ya sha daga wajen wanda ya dauke shi aikin, wanda ya dinga yi masa ihu, amma haka ya jure duk wannan wahalar har zuwa ƙarshen yini, domin kawai ya sami wannan kwandalar guda ɗaya. Da yamma ya koma wajen mahaifinsa, alamun gajiya sun bayyana a fuskarsa. Sai uban ya tambaye shi, "Ina kwandalar?" Yaron ya fito da ita hannunsa yana rawa ya ce, "Gashi baba." Sai uban ya karbi kwandalar, kamar yadda ya saba, ya yi wurgi da ita ta taga. Amma a wannan karon, yaron bai iya yin shiru ba, sai ya rugga siba wajen tagar idanunsa ciki da hawaye ya ce, "Me yasa baba, na sha wahala sosai yau, na jure gajiya da cin zarafi na tsawon yini guda domin in samu wannan kuɗin." Sai uban ya yi murmushi cikin natsuwa ya ce, "Yanzu ne ka fahimci darasin dana. Ba wanda zai san darajar kuɗi sai wanda ya sha wahala sosai kafin ya same su. Kuɗi da suka zo cikin sauki suna tafiya ne cikin sauki. Amma kuɗin da suka zo bayan wahala da jajircewa, mai su yana kiyaye su kuma yana amfani da su yadda ya dace." Ku fito mana da darussan da kuka dauka daga cikin wannan labarin.